maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Allahu ne ya azaka a can sama, ba wanda zai zo ya maka gardama. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Allahu ne ya azaka a can sama, ba wanda zai zo ya maka gardama. Buga tambari zan wake mazan jiya. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Mai martaba ambasado Zaria. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Sarki jinin Nuhu ba mali Zaria. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Mu mun sani kai gadon tarbiya. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Hawa sarauta sai mai tarbiya. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Yau mallawa mu nai maku jiniya. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, ya rabbana ya daɗa maka lafiya. alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Allahu ne ya saka a can sama, ba wanda zai zo ya maka gardama. Alhamdulillahi sarkin rahama, yau ma gare ka muke kuma godiya. Ikon ka ne ya game mana ko ina, cikinsa ne kai yo mana duniya. Yau ma roƙon da nake maka sarki, ka haskake mana birnin Zaria. Ka sanya Ahmadu ya zama adali, cikin garinmu ya zama kogin zuma. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Allahu ne ya saka a can sama, ba wanda zai zo ya maka gardama. Ya rabinin ka salati mai yawa, abun ma'aiki jigon al'umma. Ka sa sahabbai masu shigar shiri akan ma'aiki ba sa yin zama. Sun ba da rai da jikinsu da dukiya, fansa ga annabi ba wani gardama. Ai babu mai matsayin ko a duniya, a ko ina duka faɗin al'umma. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Allahu ne ya saka a can sama, ba wanda zai zo ya maka gardama. Zan ba ku tarihinsa kaɗan ne, mai martaba sarkinmu na Zaria. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, an haife shi a birnin Zaria. A ran 8 ga watan Yunin ne 1966 a duniya. Allah ya kago Malam Ahmadu ya zama sarki jigon al'umma. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Allahu ne ya saka a can sama, ba wanda zai zo ya maka gardama. Bayan jihadin Shak dan Fodiyo, mahaifinsa magajin gari Nuhu ya rasu ne a 21 ne, yana shekara 8 ko shi Nuhu ya gaji duka sarautar Zazzau, abun mahaifinsa adali Nuhu. Ya rabbi gafarta masa zunubi, ka haskake kabarinsa da rahama. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Allahu ne ya saka a can sama, ba wanda zai zo ya maka gardama. Kakanninsa su Malam Musa su ne suka kafa masarauta, sun ba da rai da jikinsu a Zaria, akan ƙasar nan sun cire tuta. Sun yarda Allah ke yin komai, shi ke azurta duk ma'azurta. Yau gashi jika ya zama sarki, alhamdulillahi sarkin rahama. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau, Allahu ne ya saka a can sama, ba wanda zai zo ya maka gardama. Yau dai magaji ya zama
zama sarki ya gaji duka sarautar Zaria. Mai martaba mu mun maka murna ga tambura a gare ka da jiniya. Taka a lafiya sarkin sarakuna babu irin ka a duk Najeriya. Mun bi ka mu ma mun maka jinjina sarkin mu ja maka kai mu a lafiya. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau Allahu ne ya saka a can sama ba wanda zai zo ya maka gardama. Ko babu mulki kai sarki ne tintini dama mu mun san haka. Taka a lafiya jikan sarki ka zama sarki ba mai ja maka. Rike sarautar yadda kake so ilahu sarki ya maka ɗaukaka. Ka zama sarki namu na Zaria ka shawara ka rike duka al'umma. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau Allahu ne ya saka a can sama ba wanda zai zo ya maka gardama. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau Allahu ne ya saka a can sama ba wanda zai zo ya maka gardama. Daɗin ƙasar nan Zaria City an yi sane bisa tsarin shari'a. Mu jama'ar birnin Zaria mun so ka ba wani tarin ƙuri'a. Mai martaba mu mun tsara maka mun sallama kuma mun yi mu baya. Allah ya ja zamanin mai gida Alhaji Ahmadu jigon al'umma. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau Allahu ne ya saka a can sama ba wanda zai zo ya maka gardama. Yau dai sarautar mallawa ne kun ƙara ɗaukar tuta a Zaria. Dama sarauta kai gado ne kakanka sarki ne da a Zaria. Yau gashi kai ma ka cire tuta ka zama sarki babu hayaniya. Sarki magajin sarki Musa je ka a lafiya mai san al'umma. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau Allahu ne ya saka a can sama ba wanda zai zo ya maka gardama. Malam Nasiru ka yi bajinta gwamnan Kaduna na sara maka. Kai mana zaɓi zaɓin kairi Alhaji Ahmadu ba ma shakka. Malam Nasiru Allah ya saka gwamnan Kaduna turmi sha daga Malam Nasiru je ka a lafiya gwamnan Kaduna jigon al'umma. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau Allahu ne ya saka a can sama ba wanda zai zo ya maka gardama. Shekara 100 tarihi ya nuna mallawa dama kun ije tuta. Yau gashi tarihi ya maimaita alhamdulillah kun ɗau sarauta. Sarkin mu ja gaba zakin sarki Allah ta ya ka roƙo masarauta. Allah ya sa ka riƙe mana Zazzau sarkin mu Ahmadu jigon al'umma. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau Allahu ne ya saka a can sama ba wanda zai zo ya maka gardama. Naji ana ta yaban halinka birni da ƙauye an sallama maka. Je ka abin ka sarkin sarakuna Allahu sarki shi ya tsaya maka. Mai martaba alaji a kwananka ya kare sharrin duka maki duka. Ya haskake maka duk masarauta ya saka zam inuwa gun al'umma. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmadu sarkin Zazzau Allahu ne ya saka a can sama ba wanda zai zo ya maka gardama. Allah ji kan Musa ba malli ya haskake
kabarinsa da rahama. Allah ji kanya Musa babarbare ya haskake kabarinsa da rahama. Allah ji kan Abdul Karim Zaria ya haskake kabarinsa da rahama. Allah ji kan Hamada na Zaria ya haskake kabarinsa da rahama. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmad sarkin Zazzau Allahu ne ya saka a can sama ba wanda zai zo yi maka gardama. Alhaji kan Abdul Salami ya haskake kabarinsa da rahama. Alhaji kan Abdullahi ya haskake kabarinsa da rahama. Alhaji kan Abubakar ya haskake kabarinsa da rahama. Alhaji kan Abdullahi ya haskake kabarinsa da rahama. Alhaji kan Mamuda ya haskake kabarinsa da rahama. Alhaji kan Usman Yero ya haskake kabarinsa da rahama. Alhaji kan Jafari na Zaria ya haskake kabarinsa da rahama. Sai na jigo Alhaji Shehu mai martaba ala gafarta masa. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmad sarkin Zazzau Allahu ne ya saka a can sama ba wanda zai zo yi maka gardama. A nan gurin aikuwa zan tsaya sunana kuma Hamisu Yaskaya mai martaba ni ina da godiya. Allah ya ja kwananka na Zaria ya kare sharrin duka mahassada ya haskake ka yayi maka kariya ya baka sarki ga ka jakada sai godiya a gurin sarkin sama. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmad sarkin Zazzau Allahu ne ya saka a can sama ba wanda zai zo yi maka gardama. Alhamdulillah mun maka godiya yau ma gare ka muke daɗa jinjina. Ka ba mu sarki mai adalci Alhaji Ahmadu kogina. Ka ba da kyauta kai sarka duka halinka ne kuma mu ma kai mana. Allah ya kare mana mai martaba Alhaji Ahmadu sarkin al'umma. Alhamdulillah mun gode maka mai martaba ya zan mai martaba. Alhaji Ahmad sarkin Zazzau Allahu ne ya saka a can sama ba wanda zai zo yi maka gardama. A nan gurin ni Hamisu nan tsaya ta madbi hamdulillah sai an jima. 081 65 35 39 34